shikenan hanya ya kiliya Shikenan. sai dan abin da aka ce za a tura mata kawai. yanzu mu je sai baka check sai an ba shi kawai Yayi ai ya kamata kudi ya fara flow a gidan saboda mu magani shi gaskiya da excellency. thank you very much Yawa. I'm very grateful Thank you. za mu buro ba fa Yeah. idan mutum bai bi ba idan gidan shi sun bi dole zai Gaskiya ne. zai ga miyar gidan shi ya canza Idan ma ba ka yi dole iyalinka na yi man da mu. an gama magana Gaskiya ne. thank you ka samu ne To shikenan honorable excellency. To shine kin ga dama maganar da muka yi to shine sake dawowa akan ta dai. Yau ina fatan dai sako kuma kin ga sako. Na ga sako. To shi excellency ya ce lalle idan la shi fa so yake sai an tabbatar da duka zarfar silidin da motoci ne za a baki dama kwangilar su wanda za a shiga ƙauyuka da lunguna a raba mutane wannan mangilar da ake To Allah dai kai mu lokacin amma ni yanzu babban matsala ta rashin mota wallahi da ba wannan aka baka ga yanda nake. Hennessy ce sabuwa ce za a baki da CRV ba. Idan a ni ba dai mata ake da wallahi. Wani nake da bawa a kafa. Dole ɗaya kina ɗaya wasu muna bin a baya. Ai ba za ta yi ki tafi rika tafiya karta za mu sama muku. Karta za a sa muki sai rika bin a baya ke kina gaba sauran na baya. me ka kana gudu Ni nan kare nan da yawun excellency na zo gurin ai. excellency Babanci ne da ba. to wannan karatun ne da shi yana da masters yana da degree yana da doctor ne shi Ya dai yaki da jahilci na sanar. to ni wannan yariya sai mai wannan karatu ai dala gira dala kan kara zuwa nan kan dala cika dala dama kan kowane banza za yi shashashe bas me yasa ne mutane har abda abu ne ba su